Karama Records. Martaba nake jin daga ku angama sannu aliyu ahalil baiti dagirma kuke duka wata martaba nake jin daga ku angama sannu aliyu ahalil baiti dagirma kuke sarki mai kasar sama ba ni basira zan yi gogon angon Fatima in na sako kana sani ba wani sarki sama kai ne waye din ahadin kai faradin kake sannani ya ahalil baiti da girma kuke kai yi salati rabbana gummal far duniya al arabi wa al maki yin sanadin shari'a sanyo alihi shari bai jirgin tafiya duk wani wanda ya sama to da bazar ku ya baki sannani ya ahalil baiti da girma kuke she wannan mu gaisuwa ta a gare ku na kuma aljiyali da tijani na sanyo barhama kam na idan ku mai na har kan fodiyo na girma ma Allah ma mu je tudi zakzaki ni kai da riki wata martaba ne ke so da baitika da sharifi rabi'u usman baba na mai maka malam makotar sarina alaka da daukaka shehu ahmad funduwa shine ya jika ni na jiki sannani ya ahalil baiti da girma kuke ya ali sallama ta girma da isa nake maka baitocin ka da ka sai ta zan biya maka shakan dafa inda kai shara na rabarin maka dan darajar jafar kai yarda yake da fuffike sannani ya ahalil baiti da girma kuke ya almurtada wasi ga da annabi na gaishe da kai jini gun abdul mudallabi kai ne jarumin dake sa ku fara ule baby sare ta kudi har wani boxin kake kan me zan yaban alin ne ni nayi tambaya kan matsayin sa ko isar sa ko kuma tarbiya ko ilimin sa ko kwajarumta tai a duniya dukkan abinda na fada alkojin hakan yake sannani ya ahalil baiti da girma kuke annabi ne ya shada shi dukkanin mu arfa ba a haifa ba kuma ba za ai ba ko a kwafa in ka cire muhammadin nan da ya je shi kaifa babu kamar ali in akwai ni tambaya nake sannani ya ahalil baiti da girma kuke na ji da sanda wani ya zo ga aliki gudu sanda ya zo ya ce da shi ya mulaya asadu zan maka tambaya ya kai kani gurin muhammadu inda ka sani kawai ban amsa ka da ka saki shim ina jibril mala'ikan sama wannan wanda ke zuwa gun manzan rahama sai ali yayi kas ya tada kai ne a sama ya duba ga baskudu arewa yamma ya ziki sannani ya ahalil baiti da girma kuke take ali yace wa mutumin kai ne mala'ika kai ne nan kake kai wa annabi sako a maka ko ba kai bane bayali imamin mala'ika take agun jibril sai ya tada bubbiki sannani ya ahalil baiti da girma kuke sauran al'umar gurin suka ce ali ya haka yaya kai ka gane wannan shine mala'ika kuma sannan shigar mutun yayi alakara daukaka ka amsar imam ali ba ku ji ya abin yake
kasa san da ya daga kai sama ya gama zagaye bis ya duba dukan kusurwa sannan yace masa kai ne jibrili to kaji abin yalle yake sannan ne ya ahalil baiti da girma kuke wai kissa ta shijira wacce akai ya amma kasin da rasuli ya fada ni yau zana bar maka Ya alaga gadona ka kwanta ga maya buka to ku biyo ma hankali za ku ji ya abin yake sannani ya ahalil baiti da girma kuke Ali ya hau gadon ma'aiki ya ja ya lulluba inda akwai uban da ya isa yazo shi ya taba san da gari ya waye Aliyu ya tashi zai zuba sai kafure suka kewaye shi ina nabi yake zamma gwagware biyo san fita ne da mata da yara yau babu sani yau ne za ku san asadullahin da ni ake sannani ya ahalil baiti da girma kuke miskinai yatimai suna son ala haidara dan sun san fagen sadaka kyauta ba ya jira komai nasa za ya bayar kuma ba shi kabbara kuma tuna azumin da sun kai Lamarin yake sannani ya ahalil baiti da girma kuke ban san ko dugo nazara ba akan kanan miji ba masanin Imam Ali sai dai kan Ubangiji da ma'aiki da Fatima Zahara su ne a aji Allah ɗaya Annabi ɗaya Fatima ɗaya Ali yake abinda suka sani dalibai suna karatu daidai sanin sani sha'irai suna da baiti suna da yin gini ga makiya suna da rusa ya abin yake sannani ya ahalil baiti da girma kuke allama mujajjadi zaman zakzaki yake shi da uwar gidansa zinatu kakannin musik yalwar lafiya da nisan kwana sasu da ke cika buri na zagzaki Allah roƙonka miki sannani ya ahalil baiti da girma kuke zan dan dakata anan ya aliban da ilimu ni dai san ku na rike ya angwanyar kulsimu ba ni babu miki yin gatan Nuhu da Adamu ya zahara a kare umma ta ita ku ta rike kama ahalil baiti ba ni jinkira dan su ne suke yi mun komai kan na ankara karshe rabbu kai salati gun manzan da kake sannani ya ahalil baiti da girma kuke alhamdulillahi anan muka kawo karshen wannan kasida ta kani wasi na muhammadur rasulullahi sirina aliyu alaihi salam daga bakin dan uwan ku dalibin ku SADEEQ bala sarina dan neman karin bayani 0906155 7725 a sha sauraro lafiya masana sannani ya ahalil baiti da girma kuke wata martaba nake jin daga ku an gama sannali ya ahalil baiti da girma kuke wata martaba nake jin